dan Afirka ko in ka ce mishi da Allah ka bari baya fahimta. Wani lokaci sai ka je ka dalla mai mari ya rikice ma me kake so ka ce tukuna, ya ruga a guje ka bi shi duka hargitsa wurin. Ba ku ganin yara da ake musu in ka ce mishi kai bari sai ka ga bai kalle ka ba ma, amma kana zuwa ka gaura mai mari ya miƙe ka tokare shi kuka rufa a guje shikenan to sai fahimci ashe yau an hana. To wannan ɗabi'a fa haka ta bi mu a cikin wa'azi. In ka zo kai wa'azi in baka yi magana da ƙarfi ba kaza bid'a ne, in ka shiga wuta ka shiga uku to shikenan ce ka ji shi yana faɗi kamar ya shiga wuta ya gani to wai sannan ne za a yadda ka ba kyau. Amma dan ka ce kaza bid'a ne to sai ka je ka samu malaman Saudi Arabia ce ya akhi hadhihi bid'a la yajuzu laka an taf'alaha ittaqillaha ya akhi ittaqillah. Shikenan shi dan Saudiya in yaji sai bari wallahi ya isa, saboda an ce ba kyau. To a Najeriya an ka ce bid'a ce bid'a. Ba ga jin wani jahili wata ran yana wani radio a Saudiya a Kano yana cewa wai ya je ya taba shabaki karfe burglar proof da aka kewaye kabarin Annabi, wani ya ce maka la me yace ittaqilla hadha shabak wannan hadid, sai ce sai na ce mishi walakinahu hadidun sai dai huwa khairun min abika. Karfe ne amma ya fi ubanka.